Very good. So kamar da kake gani mun creating din wannan karamin project din ne domin ka fahimci lecture mu wacce muka yi akan class. Very good. Kafin mu ci gaba kai mana sharing din wannan bidiyon domin ya iske mutane da dama waɗanda suke so su koyi Python programming da harshen Hausa. Very good. So kamar da kake gani din nan da farko mun zo mun creating din class din mu wanda na yi bayani a lecture mu full wacce lecture wacce muka yi akan class. Very good. So mun zo lokaci wanda ne bayani a wancan idan za ka yi creating din class ɗinka za ka fara da babban baki, sannan idan kuma zai kasance suna guda biyu ne ba za ka raba su ba, za ka yi creating din waɗannan sunayen guda biyu, sannan suna na biyun shi ma da babban baki. Very good. So mun yi bayani a wancan lecture ba sai mun maimaita ba. Very good. So kamar yadda kake gani da farko mun zo mun creating din mun ce class. Very good. So sai muka samu class din mu suna sai muka ce student. Very good. So sunan wannan sunan student ne kawai kamar variable yake. Very good. To wanda yake bibiyan mu ya san menene variable. Very good. Is a name, zaka iya sa kowane kalar suna kamar yadda kake gani. Very good. Sai muka zo muka yi define. Very good. Wanda na yi bayani akan wannan double underscore din guda biyu, double underscore sannan init sannan kuma again double underscore. So waɗannan su ake kira da constructor. Very good. So constructor wanda ne bayani a wancan lecture tamu ba sai na ƙara bayani ba. Idan baka kalli wancan lecture tamu ta baya ba yana da kyau ka je ka samu full lecture mu wacce muka yi akan class. Very good. Zaka fahimci menene constructor. Very good. Sai muka zo muka ce save. Very good. So shi ma save yana aiki ne. Very good. So bari in dawo in yi bayani constructor din nan yana amfani ne lokacin da aka yi creating din object wanda dai na yi bayani a wancan lecture mu, sannan save din nan shi kuma yana aiki ne lokacin da aka yi creating din wannan object din. Very good. So and then sai muka zo muka sa attribute. Very good. So wannan attribute din sai muka sa attribute guda ɗaya shine name, and then muka ƙara yin wani attribute din age sannan muka ce course. Very good. So waɗannan guda ukun gaba ɗayan su ake kira da attribute. Very good. Sannan in ka lura zaka ga mun sa koma domin rarraba tsakanin su. Very good. So dole sai ka sa wannan koma domin ya bambanta maka guda nawa ne. Very good. So idan ka yi su a haɗe duk guda ɗaya duk tsakanin koma dai yana representing ɗin abu ɗaya. Very good. Sai muka zo muka ce za mu fitar da attribute ɗin mu, sai muka zo muka ce save, wanda save ɗin nan tana wakiltar object ne. Very good. So instance object kenan. Very good. Sai muka ce save.name, wannan attribute din equal to name. Very good. So kaga mun fitar da attribute guda ɗaya. Sai muka zo muka ce save.age equal to age, kaga mun fitar da again attribute din mu guda biyu. Sai muka zo muka ce save.course equal to course. Very good. So kaga idan ka duba a nan gurin zaka ga muna da mun creating din class din mu mai suna student, and then mun yi define din constructor din mu, sannan save din mu wannan automatically take aiki, sannan muna da attribute guda uku wanda ɗaya shine name, na biyu kuma shine age, na uku kuma shine course. Very good. So kamar yadda kake gani sai muka zo muka yi define again. So shi kuma wannan define din sai muka ce introduce. Very good. So wannan introduce din shi kuma menene? Shi kuma method ne. Very good. So me yasa ya zama method? Very good. So nan mun bashi parameter save. Very good. Ya dauke save. Sai muka zo muka ce in aka ce method kamar wani aikin da wani abu yake. Very good. So method, so wannan introduction method ne. Very good. So sai muka zo muka ce print, aikin da zai yi kenan. Sai muka zo muka yi amfani da formatted string. Idan kana bibiyar lectocin mu ka san menene formatted string, ina yawan bayani akan ta kuma na yi lecture kai akan ta, sannan ina yawan yin bayani. In kana bibiyar mu lectocin mu zaka san menene formatted string. Very good. So formatted string ana amfani da shi ne domin concatenating din string. Very good. Sannan ana amfani da curly braces bracket wajen amfani da formatted string kenan. Very good. Sai muka zo muka ce sunana. Very good. So wannan string ne kawai mun creating din shi ne domin ya fito a terminal, zai yi printing a terminal kenan. Very good. Sai muka sa curly braces bracket din nan. Da muka sa curly braces bracket din nan kamar yadda kake gani, bari in rage wannan. Very good. So da muka sa curly braces bracket din nan sai muka sa save.name. Very good. So in ka lura ga rufewar curly braces bracket din mu. So idan ka lura save.name din nan menene? Wannan attribute din ne na nan muka kira. Very good. Sai muka sa comma kamar yadda kake gani. Da muka sa comma din nan a kasan wannan curly braces bracket din gashin tsakanin curly braces bracket kai, sai muka ce ina da shekaru. Very good. So ina da shekaru din nan shi ma wannan string ne kawai mun rubuta shi ne domin ya fito a cikin a terminal. So idan ka lura a nan gurin mun yi concatenating din sunana da kuma save.name, mun yi concatenating din string da kuma wancan attribute din kenan. Very good. Sai muka ƙara cewa ina da shekaru, and then sai muka ƙara amfani da formatted string din nan, sai muka ƙara concatenating, sai muka ce save.age, shi kuma kaga mun ƙara kiran wannan
attribute din, very good. Sai muka ƙara concatenating, sai aka ce ina da shekaru kamar yadda kake gani, shi ma wannan string ne. Sai muka ƙara concatenating shape kamar yadda kake gani shape.course, shi kuma wannan attribute din shi ma sai muka kira shi. So amfanin formatted string a nan gurin, mun yi concatenating din abu guda nawa? Idan ka lura mun yi concatenating din abu guda uku, kuma sannan kowanne yana ɗaukar bayani. Kaga yanzu nan idan kai wannan kai refreshing din memory ka, sunana, sai kuma muka kira shape.h, wannan attribute din na h na name kai, sorry, and then muka ce ina da shekaru, sai muka ƙara kiran attribute din nan shape.h, sai muka ƙara cewa ina da karatu, ina karatu kai, sorry, sai muka ƙara kiran attribute ɗinmu na shape.course wanda yake matsayin course kenan, very good. So wannan shi ma attribute ɗin kamar me, kamar variable ne wanda yake jiran a sa mai bayanai, very good. So mu je, sai muka zo muka yi creating ɗin object, wanda a wancan lecture na yi bayani class karan kanshi ba komai bane, dole sai an creating ɗin object, very good. So sai muka ce object ɗinmu kawai sai muka ce s.1, saboda ai object kawai variable ne. Sai muka ce s.1 equal to student, very good. So menene student anan? Student shine wannan sunan sunan class ɗinmu, very good. Sai muka zo za ka ga daman dole yana da open and close parenthesis kamar yadda kake gani, zai ɗauki value kenan, saboda kamar key value ne waɗannan, misali wancan kamar parameter ne, so dole zai ɗauki bayanai guda uku. To kaga sai muka zo muka ce Ali, wannan Ali idan ka lura string ne, very good. Sai muka zo muka ce 20, so shi kuma wannan 20 za a ga number ne, integer. Sai muka zo muka ce Python, very good. So shi ma wannan string ne, very good. So kaga yana da attribute guda uku, sannan mun bashi value guda uku. Mun bashi value farko Ali, na biyu kuma mun bashi 20, and then mun bashi na uku Python, very good. So a nan gurin sai muka zo muka ce muka creating ɗin object kamar yadda kake gani, sunan object ɗinmu s1 equal to student shine ya zama object. Sannan saboda muna da attribute guda uku, sai muka bashi Ali, muka bashi 20, muka bashi Python. Kaga ya samu parameters guda uku kenan, very good. Sai muka zo muka ce s1, wannan dai object din namu dot introduce, very good. So sai muka yi s1, sun da s1 yanzu shine idan muna buƙatar class ɗinmu object din nan zamu kira s1 kenan. Sai muka ce s1 dot introduce. Menene introduce a nan gurin? Idan ka duba introduce shine wannan method din namu inda muka yi bayanin code din mu kenan, s1 dot introduce, very good. So a nan gurin wannan s1 din zai kira wancan introduce din, saboda mun ce s1 dot introduce, very good. So bari mu je mu printing din shi mu gani, bari mu yi running din shi kai a terminal mu ga me zai bamu, very good. So gaban da kake gani gashi nan a terminal sai ya ce mana sunana Ali, ina da shekaru 20, ina karatun Python, very good. So amfanin menene? Amfanin class, very good. So amfanin class, yanzu misali mun zo mun creating din wannan code din, so muna so mu ƙara bada wani bayanan, so ba sai mun zo mun ƙara creating din wani code ba ko wani abu mun wannan. So da code guda ɗaya zaka iya creating din object ko da adadin nawa kake so. Yanzu kaga misali mun zo mun ce s1 din nan, kaga wannan object ne, to zamu iya zuwa kawai mu ce misali let's say s2, shi ma sai mu zo mu ce equal to sai mu ce equal to student. Saboda student shine sunan class ɗinmu, very good. So sai mu zo mu ce equal to student kamar yadda kake gani, equal to student, sunan a wannan ɗinmu, sunan class ɗinmu kenan. So sai mu zo mu bashi, shi ma dole za mu bashi value guda uku. So sai mu zo mu ce wannan, so I'm sorry, sai mu zo mu ce let's say bari in ce Umar kamar yadda kake gani. So kaga mun bashi value farko, and then sai mu zo shi kuma let's say bari mu ce kawai 17, let's say shekarun kawai mu bashi 17. So wannan I'm so sorry, bari mu fitar da shi daga cikin wannan, saboda Umar ai string ne, yes string ne, sannan kuma age kuma kaga wannan ne. So sai mu zo mu wannan din shi, sai mu bashi let's say 17 kamar yanda ne, and then shi ma sai mu sa koma domin yi wannan din shi, and then shi kuma again value na uku, shi kuma let's say shi kuma bari mu bashi let's say bari mu ce kawai English,
like you see, kamar yadda kake gani. Very good. So a nan gurin kaga mun ƙara creating ɗin wani object ɗin, wannan object ɗin kuma bayanansa daban. Very good. So and then idan muna so mu printing ɗin shi, yanzu idan muka yi running ɗin shi ba zai nuna mana a terminal ba. Very good. So amma sai mu zo mu ce me S2 ɗin mu, bari mu ce S2 ɗinmu kamar yadda kake gani dot, sai mu kira mai wancan bayanan, sai shi ma mu haɗa shi da wancan bayanan kenan. Very good. So sai mu ce mai dot in, kamar yadda kake gani introduce. Very good. So sai mu ce dot introduce, sai mu sa open and close parenthesis ɗinmu kamar yadda kake gani. Very good. So amfanin class, za ka iya creating ɗin class guda ɗaya, sannan kai creating ɗin object, duk adadin object ɗin da kake wannan. So wannan nayi wannan bayanin ne kawai, nayi wannan misalin ne, so kawai na sa suna na kaza kaza, waye shekaru na save.h ɗin nan, shekaru na 20, sannan ina karatun Python. So misali wannan kawai misalin code na bayan, amma kai idan ka zo code ta yi define ɗin wani function ne, misali let's say a ce kamar misali button ne. So wannan button ɗin idan aka taɓa shi ga aikin da zai yi, sannan wannan button ɗin ta yi button ɗin na shiga wani page ne daga cikin wani page ɗinka na cikin, is depend da project ɗin da kake na cikin wani app ɗinka, ko kuma a'a back button ne, ko kuma next button ne, ko kuma fuse button ne, duk is depend. So wannan kawai na bada ƙaramin misali ne saboda ba zai yi ka bada saboda kawai dai dan ka fahimci yadda process ɗin yake. Very good. So bari mu je mu printing ɗin shi mu ga me zai bamu a terminal. Very good. So kamar yadda kake gani, na farko kamar yadda ya nuna suna na Ali, ina da shekaru 20, ina karatun Python. Very good. Sannan na biyu kuma sai ya ce suna na Umar, ina da shekaru 17, ina karatun English. Very good. So wannan kenan. So amfanin class kamar yadda ne bayani, za ka yi creating ɗin class guda ɗaya, sannan ka yi kai creating ɗin object ko da adadin object nawa kake so. Sannan method, shi ma method za ka iya creating ɗin shi, in kai creating ɗin method za ka iya kiran method a duk lokacin. Yanzu wannan method ɗin za ka iya creating ɗin shi, za ka iya kiran shi a kowane lokaci. Kawai kana cewa misali S1 ɗinka dot introduce, ko ma menene, ko ba S1 ba, sai a ce ka yi define ɗin wani abu kana so ka haɗa shi da wannan method ɗin, sai ka ce dot kaza. Very good. So zai kira wannan method ɗin. Very good. So wannan kenan a takaice. Daga ƙarshe kar ka manta da yi mana like, subscribe da share domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo maka wannan lecture. Sannan ka je Telegram channel ɗinmu kai following ɗinmu domin samun source code ɗin nan. Sai mun haɗe a Arewa S1.